Muna da abayoyi dan watsu. Dan matso mana ya faru. Magana ake ta abaya. Haskana? An gaska mana ya faru. Da kaga. Akwai Egypt abaya, akwai Zoom abaya, akwai Dubai abaya, sannan akwai normal riguna. Dogayen riguna ya faru. You see? We have so many different types of abayas. Kala. Ina yan mata kuna ina ku zumbur ku shigo ga Alpha Charles Collection ku kera kanku ko da saurayin ki baya updating ki zumbur ki to da shi wajen mu. You see? Look. Kala abayas. Hannun za ka dinga nuna mu. Okay, hannun ko? You see? Wow. Wow. Amma dai idan na zo haɗa kayan lefe za a min ragi ko? Wani irin ragi? Ai kayan mu babu tsada. Kai ce fa za ki sana. Babu tsada ba na ma ka nemi ragi ba ma idan ka ji kuɗaɗen su. Ba wai muna cika musu come this side. Shi ke nan zan je Da suna. zan ƙara kuɗin shayi domin kuɗin su tare da yawa mai faru. Wow. Ga su nan fa kala iri kala. Wow. Babu tsada. Muna nan a cikin garin Kaduna. 09022098666. Lambar da za ku same mu kenan ko WhatsApp ko kira za ku same mu. Ran Lahadi ne kawai ba ma bude shago. Wow. Ya muka kyau ku? Asalin kyau wannan ita zan fara sa a farko. Wannan za a fara samun a farko.